kawo shi nan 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 kai kawo shi nan kawo shi nan kai sa'an ka ne kai sa'an sarki ne a'a Allah ya baka wa za ka kama ina uban kai ke Allah ya mai rasuwa to za ka iya shiga lahira ka kamo shi Allah ya baka kai kuma ka zo kana cewa kama shi kamar da guri Allah ya baka ya kulle shi Yaji, wayo, na gani, wallahi na gani, gashi, na gani, wallahi gashi nan, shine, wallahi na gani, kai, na gani, gashi. Wazirin kama na? Kai, ku taya kun tuna hannunsa, haba waziri. Mutumin da ya kamata a bashi lambar yabo kuma shine za Allahu akbar. Wato na wannan abin dariya ne kuma ya gama da kwai. Wato kai wai baka basira kamar waziri ko ka zo mata kawai za a yi ma kyautar da ba za ka taɓa manta da ita ba kuma har ƙarshen rayuwarka za ka amfana da ita.